ruwa ya ga gumanka mai jimiri taken sama wa ya zo shi jikinka mai karfi zakin nawa ya zo nan karka aijin kasa duka gamji sha sassaka turmi masha daka adaka a bar maka bishiyar rimi a daren duka Husaini Kero shi ya saka mu muka yi batan haka ya ce mu kira mazan jiya aiji na kasar mu Maliya maki gudu ka bu kwaikwaya Abubakar sha zaman ka lafiya ga Husaini na danko da Adamu Gwanja da Isa ya ki gaziba da Adamu na gudu ke waka kamar haka sauran safa da duka daga baki a sama ga aijin mazan jiya jaka abin da yake kai za a ji ya kira kai ne ka aran abin na faɗi in mai da baka fara sharri na mahassada ka tsare kullum na ga sinjira yau aiki na mu za na yaba harshe ya fi kokara Muhammadu dan Abu Bakar Adam ku jira kira IGP ne mukamansa baya wasa ba amar wasa na danko ina kirarinsa a ƙasa ma an ji muryarsa an yi yaban aiki da halinsa da musaki saba sunansa mai ba ta shirin ƙasa ta Baba ka gari yan maza Abubakar ka tona dukan salon makiya aikin kasar kasa aiji ko babu Buhari ya ce ga baito Husaini Kero gwarzon da ya zama hero shi ya samu murera waka a baitin kar da miya da biro ga mawaka min ilahi murya maka baiwa shayi SA Logistics na iji shi Husaini kira shi Kero gwarzo na maza mazan fama Allah ya yi masa alfarma sannu babu Husaini Kero Husaini na danko yake yabanka Logistics ne na yi jirgi ne maka take babu bambarma ka gari yan maza Abubakar ka tona dukan salon makiya aikin kasar kasa aiji ko babu Buhari ina kuke manyan ina kuke maza ga babban magani aiji na kasa da sassake wakar ga da kai nake dukan gurbi duka ka cike ba su wuta zaki kake Abubakar Sani bayani nake ba ka gari yan maza Abubakar ka tona dukan salon makiya aikin kasar kasa aiji ko babu Buhari rikici gaba je babban goro sai magogin karfe dan sanda abokin kowa gaskiya dokin min karfe al'ummar kasar mu ba su haɗin kai kada mi gefe mu zama tsintsiya madauri dai ta mun kara Hassan Salefe aiki na kasa baba mai kauda magan zamba awwal ishaqi ya wale dan kurma nake mai sauraro ka gari yan maza Abubakar ka tona dukan salon makiya aikin kasar kasa aiji ko babu Buhari CSO ga kiɗa na karin fazan doka Aliyu baba gurin na ka zamto dirka wutar kore wuta baka kyamar mai sanka babban yaro ga aiji muna san halinka CSO an yi an barka mai shaida ba kai shaka Allah zai goyi bayanka gwarzo ka kori yan iska mai aiji amshi sunanka ga Usainin dan kwana waka in har ka so ka kunnan ka CSO ka gari yan maza Abubakar ka tona dukan salon makiya aikin kasar kasa aiji ko babu Buhari ya ce Dama tunan faɗi ɗan sanda aboki ne gurin kowa tabbas kuwa na gani tun da aiki baya kyamatar kowa ko yaushe faram shi Muhammadu Adam yake yi wa jama'a magana ɗaya tunda ya riki gaskiya aikin Najeriya alfahari na babu Buhari nake maka jinjina ne ma Muhammadu Abubakar
kana nan a dole na yo maka tambarin girma. PA na IG a teku kai ma dole na baka take na. Sannu PA dan gidan girma, halin ka kana da alfarma, mai girma kaki mai gulma. YC Chibulitin dole ne ko Usaini na baka take na. Digital Kabiru dan kayi hali na ka cike da alfarma. Kai wazi da ya zama gawa, Allah shi yayi ni'imtawa. Digital Kabiru ka more gaskiya ta saka ka girma. SA Special Duty dole na yo maka tambarin girma. Takin ka nake a wake na. Aliyu Usaini mai girma, gwarzo na maza a shafa ma. Allah yayi ma daɗin girma. Usaini na danko na gaida ko na jikin aije ba zan yarwa. Gagari yan maza Abubakar ka tona dukan sirrin makiya. Aikin kasar kasa aiki ko babu Buhari ya tabbata. Kun ga ki gudu an ce bai gasa gudun ba. Batu ake akan aiki ban ga kun kame ba. Yau masu garkuwa da mutane ban ji su tsaya ba. Dan an ce da su ga aiki shi yan maza yake baya ji. Shi ke bin sa har can jeji. Da mutum maza ka ci gamji. Isa aya yake maka baiti ya Allah ya barka mai girma a Gagari yan maza Abubakar ka tona dukan sirrin makiya. Aikin kasar kasa aiki ko babu Buhari ya tabbata. Adamu yan leman Allah ya daɗo girma. Ga Adamu yan leman Allah ya daɗo girma. Monitorin aiji Allah ya daɗo girma. Kai Adamu yan leman Allah ya daɗo girma. Zaki ka zamo kura sun daɗa yin fama. Monitorin aiji kake yi wa Adamu yan leman. Gagari yan maza Abubakar ka tona dukan sirrin makiya. Aikin kasar kasa aiki ko babu Buhari ya tabbata. Gazaro ya samu gaskiyar aiki yancin mu. Mai kula ne sosai ku kira shi wani zakin mu. Lallai tsaro ka samun samu tunda aiki na kaunar mu. Allah ka zamo gatan mu da iyaye har yaya mu. Gaba dai aiki baran da mi namijin karfe. Ka aka da maza majanunai sun koma gefe. Aiki ka fito ba wasa ba mu je aiki. Adam na gudu na aiki mu je gaban Gagari yan aiki. maza Abubakar ka tona dukan sirrin makiya. Aikin kasar kasa aiki ko babu Buhari ya tabbata. ADIG zan yaba maka tanga mai sajin gina. Amini ne ga aiki kun san mamman katsina. Mai jan damara ga aiki fannin barna ya hana. Na Buhari a gaida mamman katsina mun ma jinjina. Kullum a ƙasa kuke hidima kuma kun isa ba ku yin fankama. Kun ba da tsaro da gindin zama. Yau har muke ya ce ka yi ma dai aiki mai halin gaskiya. Gagari yan maza Abubakar ka tona dukan sirrin makiya. Aikin kasar kasa aiki ko babu Buhari ya tabbata. Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki. Kare gyara tsaron kasar mu kai muka barwa. Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki. Kare gyara tsaron kasar mu kai maka barwa. Yanzu SA zan yi wa baitika ja da mara. Ibrahim yau ka tafo da shi za na kira. Mai azanci mai san taɓa kana ce ya bura. Mai kawaici mai maganin maza 'yan tabara. Je ka SA duk inda za ka mun amsa kira. Mun yi fata Alhaji Ibrahim nasara. Jamu mun daina jira inda kai za mu tara. Je abokin Usaini kero mai kyan aniya. Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki. Kare gyara tsaron kasar mu
tamburan kowa ba nawa na ga da ayyukan kowa yan hali ya gama ayyukan kowa gaskiya ta ku take raka kowa Usaini don ku yake kiɗan kowa Usaini kero na yabawa har da kuna ga amana Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. wannan maganar yan sanda ce maza Kun ji kiɗan manya, masu laifiran su ya girgiza kun ji kiɗan manya, ne barko na uku madakan maza kun ji kiɗan manya. ka zo maganar aiki ka zo da abakan tiye ka sa yan sanda a tafiye kudu si kan barciye ku ba da kiɗan aiki da yau maganar Ga yan sanda Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. Muhammad Adam gagar gaba kashe kaifi alja da ranka baba sanu madakin lafiya na duba kayan aikin da waɗansu ba su iya ba sanu Muhammad Abubakar Adam gagar bangaza Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. wai ina mata ne a dan gida dole dai zaki ne ka jan guda yau yabo zan yi babu gargada hajiya Aisha sai ku zo mu je gaishe ta hajiya Aisha dogo kun ji dai takenta ko ku ce hasken ɗaki aiji ma ya sota hajiya Aisha gane ma akwai sunanta tunda hali na kwarai yasa ake kallonta ga ta matar aiji da tambari zan bata sai madan fowa Usaini zane je gashe ta sai halin hakuri Yusufa kamar sunanta madan fowa president mu dai gashe ta yanzu matan aiji yabon ku ya kai tsara ladabi da biyayyar ku yayi sai ku yi shanu Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. ba abin ka da umma shi ya sama ka bi ka aiji ka rike gaskiya ga ta jikinka ka bewar kabari ga miya ta gaza ɗauka domin Allah ki zare ka dama da hauninka an ce kowa ya yi san ka to ai masa barka domin kyauta ka zama ruwa ga tan shuka ai Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. yanzu ya'yan aiji nake yabawa gaida Salmanu farin watan garima har da Isa baban ta tsaye da kurma mai ɗabi'u na kwarai da baka gulma sai Hassan Adamu dan Abubakar ADC ma'ana ADC a dangari mai fada ka zamo tare gama yaban ka sai na ida kai mu gaida gwamnan Nasarawa yana da kishin talakawa cidar gari mai saka tsawa a ganka tsafa ka iya tsayuwa silmai Nasarawa barista saki na yoni na sakowa ga macen da ba ta yi mana tsawa masu kinta za su zama gawa na samu Muhammad Adamu Abubakar EFCC rai na sakan nan aiji wanda ba su mana coge Ga Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara tsaron kasar mu kai maka farwa. barayi suna wayo Allah uku muna ta masha Allah yan kwace suna wayo Allah mu ko muna madalla ga mai maganin yan tawaye aiji masha Allah Abubakar ku ce dan Adamu da mu je mazan alfarma zuwan ka yau kasa ta haska babu mai batun bambarma to Adamu na gudana wake aiji Ga mazan mama Muhammad Abubakar dan Adamu zaki kare gyara
da gambo kai ma kana a wake na sai Hassan da Hassan kun yi sa'a taken suna sai sahabi dan auta kaji